ka ma bata san ka ba, to sunanka ne ka ara mata dan bata ganka ba, inda take tsaye kai ka sata anan ka wuce gaba. Ya zance da kai kalma bata san bigiranka ba shugabana. Kai ne na daban daga na daban shugabana. Kai ne na daban tun kan Allahu yayo daban, ka fita ne daban tun babu daban balle a san. Ya kake to ashe zahirinka tana nunin cikin Allah naka ne, kai na shi ne kai kwarai shugabana. Allah ya batun da yake nuna mana kai da shi, ɗaya ne ashe ko ina aka ganka ciki da shi, ko zahiri kai ka tabbata kai ɗaya ne da shi.